Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon ina tafi da sabon WhatsApp update wanda zaka iya samun daga naira 10,000, 20,000, 50,000 ya danganta da iya kokarin ka kuma ba tare da ka saka ko sisi ba. Amma kafin mu je kai da bidiyon ina ya kasance na farkon zan ka wannan channel, kana mun alamar subscribe sannan ka taba alamar ƙararrawa sannan ka zabi all sannan ka like na wannan bidiyo idan da dama kai share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka duk lokacin da dora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko dai na ajiye muku link na wannan website a descriptions na wannan video. Dan baka san description ba, ka taba sunan bidiyon nan zaka samu wannan link din. So kuna gani dai yau ya fito ga hinan a WhatsApp group namu. So waɗanda suke cikin group namu already sun riga sun fara amfani da shi, za a samu alkhairi da shi ainihin wannan website. So da hankalin link da ke a ƙarƙashin comment na wannan video zai kawo ka inda zaka je ka yi register kamar haka. Okay, bari in log out na account ɗina. Zai kawo ka inda zaka rajista sai ka zabi kasar da kake a nan gurin inda ita. So misali ina Najeriya, zan zabi Najeriya kamar haka, sai na zabi yes. Bayan na zabi yes sai na zabi yare. So misali bayan na zabi English sai na sa yes. So ga wannan announcement nan game da bayanan yadda ake. Misali idan ka ga yato mutum zaka samu 1.5 USDT after 72 hours. Zaka samu dala 1.5 idan an yi linkin, amma ba a lokaci da zaka samu wannan dalar ba. Misali idan an yi linkin misali ya 24 hours za a ware maka kamar 500, 48 hours nan ma a baka 500, 72 hours a baka 500. Kaga an ka hada okay, ko da yake wasu suna abun nan, wasu yana fin haka, wasu 750, wasu ma har 1000 suna bayarwa, amma haka tsarin biyan nasu yake. Idan kai kana da register za a baka bonus na 0.15 USDT instantly naira 250 zaka same ta. So zaka dana akan yes. Man kana akan yes sai ka dana akan register in now. Dan kana akan register din kamar haka zai kawo ka inda zaka register kamar haka. So zaka yi amfani da email address na wayarka a nan gurin da kuma password, ka sa password strong ko numbobi ne ka iya hadawa za su yi dan sa da strong din zai fi. So din kuma da number waya ne zaka danna akan home din nan, zaka danna akan home din da number waya zaka yi amfani, zaka danna akan home. Bayan kana akan home kamar haka, so zai buƙaci ka saka number da aka yi amfani da ita a nan gurin. A nan gurin zaka saka number da aka yi amfani da ita kamar haka. So misali ka sa number naka sai ka sa password, sai ka maimaita wannan password din. Da invitation code ne zai baka damar samun bonus 250. Sai ka danna akan wannan tick din verify achievement din nan, sai ka zo kai ticking anan kamar haka. Za ka ga ya maka success. Bayan ya maka wannan success din kawai sai ka danna akan create account din nan. So za ka ga register taka ta yi successfully. So ni already ina da account, zan login na account dina kamar haka. So kana gama register haka sun baka welcome bonus na naira 225. Instantly ga hinan sun bani wannan, sai na akan yes. Ga hinan welcome bonus din namu a sama wajen withdraw din nan. So abin da zaka yi abu mafi muhimmanci anan guda 2 ne zuwa 3. So zaka zo ka danna akan wannan QR code din, alamar nan ta QR code wato scan. So zaka zo ka danna a nan gurin. Tabbatar ka danna kai linkin din WhatsApp ɗinka. So saboda in baka yi linkin WhatsApp din ko ka tara kuɗin wajen withdraw ba su kama kuɗin ka akan lokaci ba, sai ka danna akan wannan alama ta QR code din. So sai ka danna akai kamar haka. Bayan ka danna sai ka danna akan home din nan domin ya fi sauki. Sai ka danna sai ka sa number da aka linkin din. Misali zan yi linkin da wannan number, misali nan 072265661. Sai ka cire ziran farko idan a Najeriya kake ga ya fito plus 34 sai dana akan get key. Bayan kana akan get key kamar haka zaka jira ya rolling, zai baka kuɗin da zaka je kai linkin. So misali bara ya bamu wannan kuɗin da zamu je mu linkin. So bara ya bamu notification. So ga ya bamu 77. So in kun lura wani zubin zai turo muku notification a nan sama. So ga ya turo mana notification, amma wani zubin in kun lura baya turo notification, amma ko bai turo muku notification a nan sama, in ya turo muku kai sai ku dinga kan wannan notification din. In ko bai baku wannan notification din ba sai ku je cikin WhatsApp naku, misali wanda za ku linkin din kenan. So misali an shiga WhatsApp dina, misali gan shiga WhatsApp business gashi nan. So ga na shiga WhatsApp business sai na wannan layukan guda 3 sai na je in linkin din account dina kamar haka. Sai na je na linkin kamar haka. Ina muku bidiyon yadda za ku fahimta ne. So gashi nan sai na wanda gidan guda 3 sai na zabi linking devices din nan. Sai na zabe shi kamar haka. So sai na zo in adin na account dina. So sai na danna akan link a device, sai na zabi use mobile data, sai na cire security waya na. So sai na danna link with phone number gashi nan a ƙasa, link with phone number a ƙasan nan. So sai na zan zuba wannan code din, misali duk 77 ne. So za ka iya kwafi nasu idan ba Android gare ka ba. So misali ga shi nan. So ga yana ina sa 77 a hankali. So zan jira ya min login. So yana daukar minti 1 ko sama da haka kafin ya maka login, sai ka jira ya yi login. So idan a business ne zai buƙaci kai saving na device name, kowane kala abu za ka iya rubuta kai saving. Kana gama saving za ka ga ya active. Sai ka koma ka minimizing, ka koma cikin wannan website din za ka ga login ɗinka yayi successfully. Kamar yadda kai na farkon nan haka zaka ta jera WhatsApp naka ko guda nawa kake da shi a domin ka samu kuɗi da shi wannan website. Misali idan na koma wajen WhatsApp tax misali, so ne a dinna ala profile dina misali kamar haka. Na zo wajen WhatsApp bond din nan, wajen WhatsApp bond din nan kamar haka za ku ga account dina. So ga yana online. WhatsApp 20 gare ka 30 50 zaka iya linkin. In ma baka iya bude WhatsApp da ba, na aje muku link na video a description ko kuma a wajen comment din yadda ake bude WhatsApp da, sai ku je ku bude. So misali zan dawo akan home, sai magana tax na inviting, zaka dawo akan home din nan misali.
So amma shi wannan invite tax din optional ne amma kuma ya fi kawo kuɗi. Inda dama ka jarraba ko saboda fara ne kai da kanka domin ya fi kawo kuɗin. So zaka danna akan invite tax din nan. Dan ka danna akan invite tax kamar haka, zaka danna akan get link din nan kamar haka, zai baka link sai ka copy na wannan link din. Zaka share na WhatsApp, Telegram, Facebook group ka dan yi bayani a don mutane su shigo ga wata hanyar da ake samun kaza kaza ta hanyar kaza kaza. So haka ake. Idan mutum ɗaya ya shigo link na account nashi, zaka sami ya 24 hours zaka sami kuɗi idan ya 72 hours gaba ɗaya zaka samu yana online zaka samu 2,250 kamar yadda kuke gani, amma ba a lokaci da idan ya 24 hours za su ware maka kamar 750, 48 hours 500 zuwa 72 hours sai a haka da haka dai. In ya 72 hours ka gama cinye wannan tax din na commission. So sai kuma idan na dawo kan home ga yanayin tsare-tsaren su na standing machine, invite user da dai sauransu. Misali ga tsarin standing machine namu zai bamu naira 525. So idan WhatsApp din ya kasance na tsawon lokaci a online za mu samu wannan 500 din. Ko guda ɗaya ka hada za ka samu wannan kuɗin a takaice kenan. So misali ga kuma scan QR code tax wannan ake linkin na WhatsApp kenan, shi kuma za ka samu 1,250 idan ka hada account kamar guda 8 ne. So misali ka hada account guda ɗaya za ka sami naira 165, account guda 3 315, idan ka hada account guda 8 kaga 760 kenan. So in ka hada account guda 8 za ka cinye wannan tax din. Ga kuma team tax, shi kuma idan ka ga to mutane kamar mutum 1 mutum 5, so ga nan yanayin tsarin su a 475 ga dai shi ya danganta da yanayin mutane da aka iya kawo mutum 20 naira 1,515 shi wannan tax din kenan. So mai da hankali akan wannan update din, sannan kuma idan zaka yi withdraw zaka zo ka danna akan withdraw button din nan. So ga nan minimum abin da zaka cire shine 3,300. So ana yin withdraw so ɗaya ne a rana, dan ka zaɓi 1,300, 3,300 zuwa 7,800 da wani abu 4,000. So in ka kudin kai 12,000 zaka iya kai withdraw all, sai kai adin da bank details naka ga nan add bank card, sai ka zaɓi account number bank name, so account number da kuma email da kuma phone number. So kana yin saving kana yin withdraw immediately idan WhatsApp ɗinka yana online za ka ga kuɗinka ya sauka. Idan kun ji wani bidiyo ku danna mana alamar like da kuma share domin yan wasu amfani da wannan update.